Emi dan aboki kuke ji Ibana a san bouncing ne. Ban canja miki suna ba, ban zamto halalle ba, amma in har so ya kira ni ba zan ce ba daidai ba. Ni dai na san ban kai ba, amma kuma kina so na ba dan biyan bukatu ba. Ni na jima ina kewa al'umma su canwawa, ashe wai so hakan yake ne, sun ina yake ne. ni ma fa ban sani ba, wai ashe dai ya fa gaban nan. Ashe so bai da kama kuma bai kisa ka shiga uku ba. Kai aboki na ji daban, so ke sa kauna amma kuma nawa bai zuwa ka ba. Amma kuma ka gani shine ɗaya ke samun nutsuwa, sai dai kuma matsalan ban san aina so ɗin yake ba. An ce yana da zurfi kuma yana da faɗi, kai a san kyale batun so karka ni na je na yi bai ku. Ashe kai ma kana cikin jarabta ne, ni zan raka ka har hiran zan taya ka. Gare ki masoyiyata, kin zama jinin jiki da hanta, ni ke ce manufata, ina da ke ko na rabauta, da fatan kin fahimta. Wallahi ni mai san ki ne, mai yawan ambatan ki ne, kuma ni mai kaunar ki ne, insha Allah mijin ki ne. Kin zamto idan gani, kullum ke nake gani, kin sanya ni kurdini, yanzu zuciya ba hawan jini. Kin ji shalelleta, abin da ya faru duk ki manta, ki zo garin ki bana magani dan kin zama lafiya uwar jiki. Kin zama lafiya uwar jiki, kin yarje za mu sha biki, su kuma kiya za su ja jiki. Za su ja jiki abokina, za mu sha biki, za mu yi buduri abokina, za mu yi shagalli.